yan amana ya su tafi to Allah ya tsara hanya, Allah ya kai ku lafiya. Kana zuwa sai mun zo kuma Allah ya tsara hanya yan amana. Allah ya kare, Allah ya tsare mu. Arawal zan ko ba dan kwata ma kaga Ikiri Road. Kana zuwa nan gashi mun fita. Ka wallahi mun ba Ikiri Road gashi nan. Ga inda aka bi ga Ikiri Road gaba daya any ta madoran wa no come back no going back inda go to go arewa inda fata ko go to arewa gashi mun zo kudu mun nema abin da muka nema za mu koma gida Allah ya amfana abin da muka samu amin saboda annabi Kano yanzu gashi nan za mu koma mutanen sa mai guda su koma gida su mai kanta ba wai bane an kafa hadari su ko ba wai bane yanzu kuma gashi za mu tafi gida darajar limamin mala'iku annabi Muhammad Allah ya kai mu lafiya sai amin saboda gashi za mu tafi gida Allah ya nufa lokaci yayi mun zo mun samu abin da muka samu Allah ya amfana abin da muka samu mun zo da cikin Allah za mu kokara za mu koma arewa Fatakot to go to da Kano Allah ya da wai Allah ya kai ku lafiya ina ga ma Allah ya kai ku lafiya ku gaishe wani da kowa